To fa, jama'a wata gaskiya ce ta bayyana, ni kaina abin ya ban mamaki, ya ban al'ajabi, matuƙar al'ajabin al'ajabi. Wato a karon farko ana faɗa da ƙasar Amurka ta jinjina wa abokanan gaba, abokanan faɗa, abokanan hamayya. Babbar magana kenan. To ƙurunƙus kan ƙus kenan, wannan shi ne ake kira ƙurunƙus kan ƙus, ta faru ta ƙare. Wato shugaban ƙasar Amurka fa da kanshi yau ya fito yana jinjina ma ƙasar Iran a kan wannan yaƙi da suke fafatawa. A wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta 'yan jaridu suna yi ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tambayoyi game da ikirarin da ya yi na ci gaba da kai zafafan hare-hare ƙasar Iran har sai ta miƙa wuya. Ake ce mai to a wane irin matakin hari ne ko tsawon wane lokaci ne yake ganin cewa hare-haren nan nasa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ya samu biyan buƙatar shi a kan ƙasar Iran. Buɗar bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce a iya ƙasashen da ya sani a faɗin duniyan nan babu wata ƙasa da za ta iya resisting irin tsagwaron tsabar attack ɗin da suka kai ma ƙasar Iran ba tare da ta miƙa wuya ba. Saboda haka dalilin wannan reason ɗin, dalilin wannan tirjiya tasu ya jinjina musu ya ba su credit, babbar magana kenan. Jama'a ban gane ko kun fahimci abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake faɗi ba. Wato ya riga ya fahimci irin ƙarfin makirce-makirce da barazana da lugudan wuta da amfani da dukkan nau'in makami da za a baka tsoro a kan ƙasar Iran, amma suka ƙi miƙa wuya. Shi ne yake cewa shi dai bai san wata ƙasa da ƙasar Amurka za ta iya mata irin wannan barazanar da dannawa mafi maƙura a ce an kawo wannan gaɓar ba su miƙa wuya ba, ya jinjina musu. Ku kanku ina jin masu bibiya kun manta ne. Ai ina tabbatar muku maganar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump gaskiya ce. Gaskiyar magana ni dai ban san ƙasar da za a iya mata irin wannan barazanar ba, a ce wai har yanzu tirjiya ake da ita ta miƙa wuya, ta ƙi miƙa wuya. Ku duba wannan lamari, ku auna da idon basira ku gani. Yanzu ku ƙaddara wata ƙasa ce a yanzu a ce a harin farko na fara kawo muku hari, shuwagabannin da suke jagorantar ƙasarku tsawon shekaru 40 da an yi musu kifa ɗaya-ƙwala an kashe ƙananan yara 160 da an tarwatsa can an tarwatsa can, sannan a ce wai maganar da ake yi har yanzu barazana ba ta kai ga kun miƙa wuya ba. Jama'a an yi ɗauki ba daɗi fa, an yi ƙazamin ɗauki ba daɗi da ina ganin sai bayan ƙura ta lafa za mu zo mu ɗebo duka abubuwan nan da aka yi a wannan yaƙi mu zo mu ɗora su a kan tebur mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu tattauna tare da ku a kan live. Amma in kuka lura ba ƙaramin gumurzu da ɗauki ba daɗi aka yi a wannan yaƙi ba. Shi kanshi dole shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya girgiza, ya ce ya yi matuƙar mamaki da aka kawo wannan gaɓa ƙasar Iran ba ta miƙa wuya ba, ya jinjina mata. Ya ce da wasu ƙasashe ne aka masu irin abin da aka yi ma ƙasar Iran, ai da ba wannan magana ake ba. Ai ina ganin wannan ɗauki ba daɗin da aka shafe kusan wata 5 zai wuya a ce mutum bai miƙa wuya ba gaskiya, dole za ka miƙa wuya. Saboda ina ganin yaƙe-yaƙen da ƙasar Amurka take yi irin a Gabas ta Tsakiya, ta yi yaƙe-yaƙe ta rusa ƙasashe, ta rusa Iraki, ta rusa Afghanistan, ta rusa Libya, ta rusa Syria, amma abin da za ku lura da shi a cikin waɗannan yaƙe-yaƙe, mafi akasarin waɗannan yaƙe-yaƙe ba ƙasar Amurka ba ce kaɗai ta yi wannan yaƙe-yaƙe, sannan kuma ba ta yi amfani da manya-manyan kayan yaƙi irin wanda ta yi amfani da su a wannan yaƙin ba. Saboda ina ganin cikin waɗannan ƙasashe da aka yaƙa, babu ƙasashen da aka ɗebo 1/3 kayan yaƙin ƙasar Amurka aka kawo gaban wannan ƙasa aka jibge ina jin sai ƙasar Iran. Saboda ita Iran an yi ittifaƙi 1/3 na ilahirin makaman da ƙasar Amurka take da su a faɗin duniya, sai da ta ɗebo su ta kawo su Gabas ta Tsakiya. Duk wani nau'in makami da kuka sani ta ƙera tana amfani da shi, banda na harbawa a ce nukiliya. Amma in dai wannan nau'i na makami ne da za ka iya cewa kana gadara da shi, za ka ba mutum tsoro da shi, ta yi amfani da shi. Dama me makaman yaƙin nata gabaki ɗaya, 2 ne kacal babu irinsu a faɗin duniya, daga aircraft carrier sai B2 bombers. To duka an yi amfani da su a wannan yaƙi. Aircraft carrier ɗin ƙasar Amurka guda 3 duka sai da ta kawo su. Sai da ta kawo su Gabas ta Tsakiya, sai da ta kawo su a wannan Gulf of Oman ɗin gabaki ɗaya ta aje su. B2 bombers kuma sai da aka ɗauko su aka zo ma aka yi amfani da su a yaƙin. Amma ina,
sai da aka kawo jirgi 100 na sama, sai da aka kawo soja a teku kawai 15,000 aka jibge su, kuma har yanzu suna nan. Ku duba irin ɗauki ba daɗin da ake ta gwabzawa, amma mutanen nan suka ƙi miƙa wuya. Shugaban ƙasar Amurka ya ce wallahi ya jinjina musu, ya ba su credit. To yau jama'a a ce kuna faɗa da Amurka, Amurka an kai matakin da shugaban ƙasa guda ya gane cewa fa lallai taurin kanku ya kai maƙurar ƙarshe, shi da kanshi ya ɗauki credit ya ba ku. Ai ina jin magana ta ƙare kawai, kankat ƙurunƙus kan ƙus. Duk mai jin yana da wani abin cewa akan wannan ɗauki ba daɗi da ake yi, ina ganin to an toshe mai baki, tun daga dai shugaban ƙasar da ake fafata wannan yaƙi da shi, number one president a faɗin duniya, to shi kanshi ya gano cewa fa mutanen nan lamarinsu dai ya gagare shi. Sannan cikin dai abubuwan da muke ta ƙara samu na bayyanar dalilin kasa ci gaba da yaƙi shi ne abubuwa da ɗaya bayan ɗaya suna ta ƙara fitowa, dalili bayan dalili. Wato Amurka tana da hikima, akwai abubuwa da ta san idan za ta aikata dole wani sai ya yi magana, to su take ɗauka a matsayin hoto ta haska ta ce su ne dalilin da ya sa ta dakata. Kamar misali da ta ce za ta kai wannan harin, wanda ta ce shi ne hari mafi girma tun bayan yaƙin duniya karo na biyu. To daga jin wannan kalmar za ta ba wa duk wani mutum tsoro, musamman wanda yake gabas tsakiya inda yaƙin ya fi shafa, musamman ƙasashen da take da base a ciki. Misali ka ce za ka je ka tsokalo rigima, kuma rigimar nan in ta tashi ƙarewa ba a ƙasarka za ta ƙare ba, a kan ƙasashen Larabawa ta ƙare, ai su dole su ji tsoro. Dole waɗannan ƙasashe su ji tsoro, su fara yin maganganun da za su ce to fa kar a je a tsokalo mana tsuliyar dodo mu zo mu kasa kare kanmu, su ɗan yi ma ƙasar Amurka magana a kan fa a dai duba wani option ɗin bayan wannan. To sai suka aje wannan maganar ta ƙasashen Larabawa a matsayin hoto na dalilin dakatawarsu. Amma abin da ya bayyana cikin janarorin ƙasar Amurka da suke gabas ta tsakiya da suka fuskanci turjiya da uƙuba na hare-haren ƙasar Iran, sun kira mahukuntan ƙasar Amurka, suka fa ce fa lallai a maida ƙasar Iran kan teburin sulhu, kar a ci gaba da yaƙin nan. Kun ji wata gaskiya ta ƙara bayyana. Cikin janarorin ƙasar Amurka da suke control ɗin wannan yaƙi, ai na kawo muku labarin ɗaya daga cikin janarorin ƙasar Amurka da yake maganar interceptors da kayan yaƙi fa sun ƙare. Sannan kuma idan yaƙi ya zafafa wannan harin ya kai matakin maƙura na ƙasar Iran, to shi fa option ɗin shi guda ɗaya ne yanzu, ba da option guda biyu. Ba zai iya kare ƙasar Yahudu ba, sai dai ya kare interest ɗin ƙasar Amurka. Na kawo muku wannan rahoton, kun ga ya gwama da labarin da na kawo muku a yanzu a kan maganar waɗannan janarori da suka ce a dakata a kan wannan yaƙi. Saboda haka abubuwa suna ta ƙara fitowa fili. Akwai abubuwan da suke lissafi, akwai abin da shi ne hoton da za su haska ma duniya ya zama shi ne shaidar cewa ga dalilin dakatawarsu. Kun ji gaskiyar da take ci gaba da bayyana game da abubuwan da suke faruwa. Saboda haka maganar a ce a lallashi ƙasar Amurka ne ta dakata daga kai wannan hari, labarin banza ne, labarin ƙanzon kurege ne, da kuma cewa wai wannan shi ne last chance da za su ba wa ƙasar Iran daga wannan ba wani. To in ma wannan ɗin ya lalace ba wani abu da zai faru. Ni na san ma sai ya ma riga ya lalace. Domin maganar da nake muku na cewa wai wannan shi ne last chance, to abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Lahadi cewa ya yi ranar Litinin za a zauna da rana a kan tattauna yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kun ga maganar in kuka kalle ta da idon basira za ku ga gaba ɗaya maganar tufka da warwara ce, kuma duk barazanar ta ƙarya ce, guduwa suka yi, ba za su iya kai harin ba ne. Dalili ko shi ne ran da aka ce an yi posting ɗin wannan attack ɗin fa, shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce ai ran Monday za a zauna da ƙasar Iran a kan wannan tattaunawar a kawo ƙarshen wannan mas'ala. Sai ga shi jiya Monday babu abin da ya faru. Maganar da nake, wannan rahoton da nake kawo muku yau Talata, jiya Monday ba a zauna ba. Hasali an ga Ismail Bagayi ya fito ya ƙaryata wannan maganar ta shugaban ƙasar Amurka, ya ce babu wata tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amurka, kuma ya tabbata babu tattaunawa. Wanda ya ce tattaunawa da ta rage musu a ƙasa suke da ita, a jiyan wanda suke tunanin za su yi tattaunawa ne da ƙasar Oman a kan ci gaba da batun yadda za a yi control ɗin Strait of Hormuz. Kun san ita ma Oman tana da wani ɗan ɓalli a kan wannan hanya, amma ƙasar Iran ta haɗa duka ta ƙwamushe. Maganar a buɗe wani part ta gefen Oman a rinƙa wucewa, a'a, ta nan ma in ka zo wucewa hari za ta kai maka. Dole tana so a samu haɗin kai tsakaninta da ƙasar Oman, a ci gaba da tattauna yadda za a ci gaba da control ɗin Strait of Hormuz yanzu da ake yaƙin da kuma bayan an kammala yaƙin. Wannan shi ne tattaunawar da ƙasar Iran ta ce tana yi da wata ƙasa a kan batun Strait of Hormuz ko kuma yaƙi.
amma batu na Amurka babu. Kun ga a nan duka labarin da shugaban ƙasar Amurka ya faɗi na cewa ai suna nan sun kusa cimma yarjejeniya da ƙasar Iran ranar Monday za su tattauna. Wannan labari ya zama labarin shata tunda yanzu gashi Monday ma ta riga ta wuce kuma da gaske babu wannan tattaunawa sai dai akwai tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Oman ɗin. Sannan haka zalika ƙarin tabbacin cewa Iran ba ta da wani shiri na backup ko na miƙa wuya ko na wani batun ɗaukar maganar ƙasar Amurka da muhimmanci. Ta fi harbo ɗaya daga cikin jirgin ƙasar Amurka Rapid drone a jiyan ma MQ-9 Rapid drone da ya zo surveillance a Strait of Hormuz ta ƙono shi ta faɗo da shi a jirgi mai matuƙar tsada da ya kusan sama da miliyan 100 na dalar Amurka. Sannan hallau dai a yanzu haka da nake kawo muku wannan rahoton wani jirgin ya ƙara gangancin biyowa ta Strait of Hormuz an kai mai hari da makami kuma ya tarwatsa shi. Amma dai a maganar da nake muku ban samu cikakken rahoton jirgin wace ƙasa ba ne. Amma dai a labarin da nake kawo muku still dai Iran ta kai attack akan wannan jirgi da ya zo ta Strait of Hormuz ba bisa ka'ida ba ta ƙona shi. Kun ga duk maganar wata yarjejeniya ko a shirye muke mu yi ƙauya ko gobe za a buɗe Strait of Hormuz ƙarya ne. And then a ƙarshe sun ƙara tsayawa akan matsayinsa na cewa maganar buɗe Strait of Hormuz fa a ce wai yau sun buɗe shi ba sa wani activity a wurin ko control ɗin shi babu wannan magana sai ran da yaƙi ya ƙare fafau babu yaƙi ya ƙare gaba ɗaya. To yanzu mu koma mu kalli abin da Amurka ta zo ta labarta wa duniya na cewa a roƙonta aka yi ta dakata daga yaƙi kuma mai compare da waɗannan abubuwan da na kawo muku suna faruwa ko kuma suna ci gaba da faruwa a yanzu. Babu wannan magana. Makami ƙwaya ɗaya tilo jefa Amurka cikin wannan firgicin ko ga duk ta ruɗe tana ta kawo labarin ƙarya ta koma gefe tana ta lissafe-lissafe. Khaibar Shekan wannan makami har yau ina ta ganin yadda turawa suke ci gaba da analysis akan yadda ya zama defenseless ba a iya kare kai daga wannan farmakin makami ƙwaya ɗaya Khaibar Shekan yana nan da shi ake kai hari sansanin sojojin ƙasar Amurka suna tarwatsewa suna guduwa suna ruɗewa suna cewa janarori suna aika sako suna kofa maida ta kan teburin sulhu ba yaƙi ya kamata a ci gaba. Wallahi abin da ya faru kenan. Tana kuma da wasu makaman sama da waɗannan bayan wannan ƙwaya ɗayan akwai Sajil akwai Khorramshahr. Khorramshahr na san shine wanda kuka ji labarin lokacin da ake yaƙi da ƙasar Yahudu tana harbawa yana fashewa gida 50 60 70 ya zamana interceptors ma ya rasa wanne zai kai mafarmaki ya tare dole sai dai ya haƙura ya yi ta felin wannan makami yana faɗa cikin ƙasar Amurka yana faɗa cikin ƙasar Yahudu. To wannan fa shine yau ga ƙasashe guda biyu ɗaya da tafi kowace makirci da spies a faɗin duniya da ɗaya da tafi kowa ƙarfin soja da tattalin arziki sun taran ma ƙasa ɗaya da take cikin takunkumi na shekara 47 sun kasa nasara a kanta. Ku da kuke gayyato expertise a duniya a zuwa ƙera muku makamai mutanen da expertise ɗin cikin ƙasar su zalla suke amfani da su yau gashi sun ƙera makaman da iya defense system ɗin ku kakkaf da kuka ƙera a faɗin duniya na biliyoyin kuɗaɗe bai iya tare su. Wannan ba ƙaramin abin kunya bane fa. Mutane ba sa duba girman abin kunyar da ƙasar Amurka ta yi a wannan yaƙin. Na rantse muku da Allah idan da Iran a ce za ta yi yaƙin wata ɗaya kacal da Amurka sannan Amurka ta yi nasara a irin ƙarfin Amurka na rantse muku da Allah ta ji kunya. Amma maganar ta ake wata 5 ana mugun ɗauki ba daɗi ba wani strategy a duniya da ake amfani da shi a matse ka kai ƙara ka yield ka ɗaga hannu ka ce kai saranda alkuran babu wanda ba ta yi amfani da shi ba. Me shi to ban san shi ba. Inda mutum ya san blockade yadda ake blockade a tare muku teku yanzu ka kalli ma Najeriya wace ƙasa ce Najeriya mu da ba wata uwa ba muke shigowa da shi babba ba amma yau ku kaddara kawai a je a tare tekun Lagos a ce ba shigo da kaya ku ga a sati ɗaya me zai faru. Najeriya nake muku magana mu da nan irin ba ma wasu uwa uba muke shigowa da shi sosai ko muke fitar da shi ba ma misali yadda ya kamata ta teku. To amma a ce kawai yanzu mun shiga wani bala'i an ce an tare port na Lagos babu shigowa da komai babu fita da shi na tsawon wata ɗaya ku ga yadda ƙasar nan za a fara ƙaran bala'i ana ihu. Ina jin sai an nemi a raba dajin Najeriya biyu ma a bada rabi a ce mun haƙura mun koma mun yi saranda. To su mutanen nan wata 5 ake muku magana ana ɗauki ba daɗi da su. Yaƙi ake fa banda fa tara port fa ana kuma harbo makamai suna harbawa amma ba magana saranda. Dole shugaban ƙasar Amurka ya ce na ba su credit. To jama'a wannan shine oga kwata-kwata ya ba da credit wa ƙasar Iran saboda ya buga ya lissafa ya ga cewa fa lalle mutanen nan sun kai a basu lambar yabo bisa wannan uban tirjiya
da gaddama da suka yi mana, da wata ƙasa ce da yanzu ta miƙa wuya. Jama'a ku ƙara lissafa yanzu wace ƙasa ce za ta iya shanye wannan uban lugudan wutan da dafin nan ba ta ce na yi saranda ba. Ai wallahi babu ita. Har manyan ƙasashen nan da kuke ji ana Ingila, ana maganar Faransa, ana maganar Germany, na rantse da Allah da faɗa zai haɗa su da wata ƙasa a musu irin wannan lugudan wutan, a tarwatsa musu ƙasa, billahi allazi la ilaha illa sun koma kan teburin sulhu an gama yaƙi, an daidaita. To wannan shi ne. To kun dai ji yadda mutanen nan kullum suke shan ƙasa. Jama'a mu ci gaba da bibiya da ni da ku sai mun ga ƙarshen mutanen nan. Insha Allahu Rabbi sai an kunyata su kunyata mafi muni a tarihi. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Jama'a nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.